Yauwa, assalamu alaikum. A ci gaba da bidiyon da muke kawo muku akan this. Today's trading it is very important. A this trading ana samun manya-manyan kuɗaɗe kuma akan yi asara, musamman ga mutanen da ba su da ilimi. Gaskiya yau course ɗin da za mu yi course ne mai matuƙar muhimmanci kuma akwai ilimi sosai a kansa. Wallahi wannan abin da za mu tattauna a yau ko 50,000 ka baya koya maka shi, to zan iya tabbatar maka cewa baka ba da kuɗinka a banza ba. Yau za a sha karatu insha Allah. Ku biyo mu a cikin bidiyon daki bayan daki. Kuma ku yi mana alama, ku danna mana like kuma ku mana share. Assalamu alaikum. Yau zan yi magana ne akan Degen trade, yace ake Degen trade, ma'ana yace ake trading. A wannan cigaban bidiyon jiya ne yadda za ka yi. Wannan kuma bidiyon ya fi na jiya muhimmanci, domin za a zaƙulo abubuwan da suka fi na jiya muhimmanci over, kuma suka fi za su fi zama zai zama bidiyo ne mafi daraja sosai insha Allah. Ya kamata ku yi mana follow kuma ku yi mana like. To mu ga cikin bidiyon insha Allah. Da farko idan ka duba wannan da screener ce amma ba ta kan application ba, a top site, ma'ana abin da kai ta browser. Za ka yi cikin browser Chrome naka ko kuma wata browser da ke amfani da ita, kai searching da screener za ta buɗe, za ta kawo maka nan wurin. To da farko inda za mu tafi kai tsaye domin fara wannan bidiyon, za ku ga an kawo features iri-iri ga suna haka, duk ga suna. To nan jins za ka yi ka jawo, suna da yawa. Abin da za mu yi shine za mu jawo domin za mu zaɓi abubuwa ne, tools ne guda biyu wanda za mu tattauna a kansu, kuma ne muku ƙarin bayani a kai, domin wannan karatu ne mai matuƙar muhimmanci kuma zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Idan muka je gashi nan muna ja muna scrolling, ina so in kai mana gabar da nake so mu tattauna a kai. Yauwa, gashi mun kawo inda aka sa boost da kuma ads. To wannan a nan gurin kai tsaye za mu zo mu kunna wannan, sannan wannan ma mu kunna shi ta hanyar taɓa kansa insha Allah. Yauwa, idan ka taɓa shi zai sa good, sai ka zo shi ma ka taɓa ɗayan, kowanne ka taɓa shi zai sa good. Gashi na taɓa shi ya sauka, amma idan na ƙara taɓa shi zai sa good. To duk ga sun sa good. To amfanin wannan shi booster ɗin nan da kuma ads, ana ba wa da screener tallan coin. Akan sa kuɗi domin a yi boosting ɗin coin, a baya talla domin ta dinga bayyana shi ko kuma ta dinga ɗora shi akan top, yadda kana shigowa cikin da screener su za a fara nuna maka gwargwadon kuɗin da ka bayar, gwargwadon irin tallan da za a yi maka. To wannan hanyar ana bin ta ne domin a samu kuɗi da ita, kuma akwai sauƙin asara, akwai sauƙin risk. Amma bambancin wannan, shi wannan za ka siya ne short time ka sayar, ba wai daɗe ake a ciki ba, sai dai idan ka da information a kai ko kuma ka yi wani fundamental analysis. Amma ko da a ce ka yi analysis akan coin ɗin, shawarar zan baka, idan ka sa 10,000 ta dinga kanta, to ka cire, ma'ana ka zara kuɗinka da 'yan riba ko kaɗan ne, sai ka bar ragowa a ciki, ka bar min back a ciki, saboda zai iya taimaka ma ƙwarai da gaske. A nan gurin ga sun kawo mana coin har guda 4. Za mu ɗauki na farko domin mu shiga cikin bidiyon an muku bayani gwari-gwari. Yauwa, gashi mun taɓa wannan coin ɗin. Yauwa, idan muka duba wannan coin ɗin, za ku ga wannan gashi an sa muku ads nan gurin, gashi nan gurin an sa 100. To wannan 100 ɗin ke gani, lambar nan guda 100, siya ake, kuɗi ake sawa domin a yi boosting ɗin coin.
kuɗi ake sawa ƙwarai da gaske domin a yi boosting ɗin wannan coin ɗin. Sannan abin da ake buƙata yanzu dai kai tsaye inda nake so in kai ku, za mu zo mu tattauna, darasin namu zai tsayi sosai saboda so nake ku gane ƙwarai da gaske ku fahimci me ake magana a kai. Idan kai scrolling ka can ƙasa, ana bin wannan hanyar ne domin nemo coin ɗin da za ka je ka yi dejan trade, ma'ana day to day trading wanda ba za ka ɗan daɗe a ciki ba. Ba wai coin bane wanda za ka je ka yi holding, tunda coin ne wanda suke da target. Kuɗi ake sa coin domin a yi boosting ɗinsa, a cire kuɗin kuma a samu riba a fita. To shine yanzu kamar nan gurin can ƙasan nan za ku ga nan gurin ƙasan nan duk coin ne waɗanda aka ba da tallansu ga Deskrina, waɗanda aka ba wa Deskrina tallansu, waɗannan duk coin ne. To a cikin nan gurin zan ba ku features guda uku da wani secret da za ku je ku dinga amfani da shi. A nan gurin duk coin ɗin da aka ba wa Deskrina tallansu to za ka samu su ne coin ɗin da suke trending kuma ake yawan hada-hada kansu, domin duk wanda ya shigo shi za a nuna musu. To abin da za ka yi a nan shine, nan duk coin ne ga su nan. Idan muka duba na tsallake muku abu ɗaya, bari mu kuma can sama. Yanzu idan muka kalli wannan coin ɗin, an sai boosting guda 100. Idan muka duba guda 100, sannan yanzu awa ɗaya da bada tallan nan, awa ɗaya da bada tallan gashi. To yanzu kun ga wannan coin ɗin mutum zai iya shigan sa yayi abin nan. Idan za ka sai coin a irin gurin nan, abin da ake buƙata za ka nemi coin ɗin da aka bada talla, wanda suka sa talla a ina, a Deskrina. Sannan ana so kada ka sai coin ɗin da ya tafi 24 hours da bada talla, an riga an gama, zai iya yiwuwa an ci kasuwarsa an ƙare. Amma ka nemi coin ɗin da ba zai da ba tallan ba, misali awa ɗaya, awa biyu, wutar duniya awa 3, to sai ka sai wannan coin ɗin. Domin insha Allahu in ka duba wannan coin ɗin ba a cinye kasuwarsa ba. Yanzu za ka samu, musamman da dai wannan coin ɗin ba a same kuɗi sosai ba wajen tallansa, an ɗan yi tallansa ne kaɗan. Idan muka duba, in za ka siya kada ka wuce dala, kada ka wuce wanda aka bada tallansa wanda ya wuce awa ɗaya ko awa biyu ko awa 3. Kaje ka siya wanda aka yi 24 hours da bada tallansa, to zai iya yiwuwa an gama cin kasuwarsa, sun ci riba, za su iya zara kuɗaɗen su ma gaba ɗaya. Tunda shi Deskrina kasuwanci ne mara tabbas. Yanzu za a yi pumping ɗin coin ya tashi, kuma yanzu kowa zai gudu ya zara kuɗinsa daga coin ɗin ya soka. Sannan idan ka san ka samu riba, ka dinga taking profit. In ka san ka sa 10,000, ita kuma 20,000, to za ka iya cire 15,000 ka bar 5,000 a ciki. Maybe coin ɗin ya tashi, ko da kuma bai tashi ba, ka dama ba kuɗinka a ciki, kana cikin riba da haka. So irin barin wannan kuɗin back ka bar su, ka ɗan bar wani coin ɗin, shi ma kan sa mutum wata ran ya zama mai arziki ƙwarai da gaske. Yawwa, to za mu zo can ƙasa mu nemi coin nan, duk ga coin nan. Idan muka duba, sorry, afwan, yanzu kun ga wannan coin ɗin, sorry, akwai abin da nake so in nemo mana ne. Na ga duk ba wasu coin da aka bada talla a wurin nan, waɗanda suka kai adadin wanda nake buƙata. Yanzu kamar afwan, bidiyon nawa zai samu tsokaci tsaiko saboda matsala. Yanzu kuma kamar wannan, kun ga ai bai daɗe ba, duk da shi ne a sama, a kansa muke yanzu. Kun ga bai daɗe ba, awa ɗaya da ba tallansa. To sai ka zo ka ɗan yi bincike a kansa, ka ɗan duba candle ɗinsa da shauransu. Sannan ga wani ƙarin bayani, nan gurin abin da ake nufi, yanzu kun ga wannan coin ɗin
ya yi wani x da rabi, ya yi x ɗaya da rabi, ya ninka sau ɗaya da rabi har da 'yan hayaniya. Abin da ake nufi idan ka zo nan gurin ka tarar da an sa maka misali an sa maka 100x a nan gurin abin da ake nufi wani x kenan, ma'ana ya ninka ma sau ɗaya. Idan ka zo an sa kuma 200x a nan 200 a nan gurin, an sa 200 a nan gurin, to abin da ake nufi ya ninka maka sau biyu wannan coin ɗin. Idan ka zo ka tarar an sa maka 1000x, to ma'ana coin ɗin ya ninka maka sau 10 kenan. Shine amfanin da zaka an sa times kaza da kaza. To a nan gurin shine, sannan sai na biyu amma magana ake ta 24 hours, in 24 hours kenan. A nan in 24 hours kun ga ya ninka nawa? Ya ninka sau ɗaya da rabi a 24 hours. Sannan sai kuma na biyu nan kenan, nan gurin. Bari in goge nan gurin kenan nan. Shi kuma a awa 6, kun ga wannan ba da ba tallansa ba. A awa 6 ya ninka, duk wanda ya siya awa 6 baya ya ninka masa sau ɗaya da rabi, shine nan. Yawwa, sannan na biyu sannan kuma nan sai nan. Duk wanda ya siya awa ɗaya baya, to ina cikin faɗuwa na kaso 18. Ma'ana idan ka sayi dala 10, to an kaso 18 ya tafi, ya ragu. Sannan wanda ya siya 5 minutes baya, minti 5 baya, to yana cikin loss yanzu, yana cikin 4% faɗuwa, ya faɗi da kaso 4%. To shine wani abubuwan da ku dinga dubawa. Duk lokacin da kuka coins ya sa muku 7,000, to abin da yake nufi wannan coin ɗin ya ninka muku sau 70. Idan ya sa 5,000 a nan gurin, wannan coin ɗin abin da ake nufi ya ninka muku sau 50. To abin da ake nufi kenan nan gurin. Sannan idan ka tabbatar da coin ɗin ka duba nan gurin bai wuce awa 1 ba, ko awa 2 ko awa 3, amma ya kamata ka dinga neman coin ɗin da aka yi boosting ɗinsa sosai. Ma'ana boosting nan gurin wani zaka iya zuwa ka tarar nan gurin an yi boosting ɗinsa wajen guda 2000 ma, 10,000 har 20,000. To kun ga wannan ba ƙaramin kuɗi bane. Kun ga wannan boosting ɗin guda 10 nan da kuke raina shi, ba kuɗin fa suna ɗan yawa. Kuɗin da ɗan yawa. Duk da zamu je mu nuna muku daki bayan daki. Yanzu idan ka zo can ƙasa, idan muka scrolling, bari in kashe wannan indicator ɗin. Idan muka can ƙasa, muka zo nan gurin, kun gani sun yi boosting ɗin guda 100, sun yi boosting. Sai mu taɓa gurin haka kai tsaye. Idan muka taɓa kan boosting ɗin, yawwa, zai buɗe mana domin mu ga muku ƙarin bayani akan yadda abubuwan suke. Dan Allah afuwan, ina ɗan jin bacci ne, za ku ji ina magana da ƙyar. Yawwa, kun ga na gani yanzu gashi nan. A nan gurin za ka zo ka sa kuɗi, domin duk wannan boosting ɗin kuɗi ake biya, ba fa kyauta bane. Kuɗi da ake biya masu kyau. Yanzu za ka sayi wannan guda x ɗin nan, abin nan in za ka biya 12 hours, za su ba guda 10. Nawa kenan? Zai kama dala 100. To dala 99. Dala 100 kenan kawai za a ce. Sannan idan za ka sayi guda 30, zai kama dala 250. Dala 250. Sannan idan za ka sayi guda 50, zai kama dala 390, dala 400 kawai. Yanzu wannan lokacin da suka sayi guda 100, kun ga fa sun sayi abin da suka sayi guda 100 dala 890, kawai dala 900. Kun gani. Sannan ga na ƙarshe 24 hours. Wanda ya kasa zai kai ma da ma tallansa ne on 24 hours. Shine dala 3,900, kawai dala 6,000, dala 4,000. To wallahi sai ga wani ya sai wani ɗin guda 10. Ya sai guda 10,000. Kai ga wannan ba ƙaramin kuɗi bane. Ya kashe kuɗaɗe sosai.
to yana tsada gaskiya. Ko guda 10 ka sai aka yi ma boosting ɗin guda 10 kuɗin da yawa, kuma insha Allah za ku mutu. Irin wannan za ka yi, to duk coin ɗin da ga an ba tallansa to kai ka san wannan coin ɗin akwai target a kansa. To kuma dole za su siye su ne, dole suna buƙatar su ci riba ne, ko ba haka ba ne? Sai sun ci riba, sai sun ci riba dole. To shi ne ake yi yanzu. Ka ga wannan tunda an ce za mu tallan shi ne 24 hours, to ka yanzu awa ɗaya aka yi, za ka iya shigar sa ka nemi entry mai kyau ka siye shi, domin idan Allah ya sa ya tashi, duk da dai wannan ba su biya wani kuɗi mai yawa ba a musu tallansa. Kyau a ce wannan na so a ce mun samu wanda aka biya irin aka sai kamar guda 500 ko guda 1000. To na ce a ce mun samu irin wannan, saboda sai mun fi jin daɗin ba ku example akan irin wannan abubuwan. Sannan za ka to irin kan chat ɗinsa ka kalli coin ɗin ya ga ya tafiyarsa take. Dole sai ka duba chat. A duk trading ana buƙatar ka dinga duba chat ka ga ya tafiyar coin. Akwai abu da alamun da za ka gani cewa wannan coin ɗin rokul ɗinsa za yi, ko wani scam ne, ko kuma akwai matsala, akwai damuwa. Dole sai ka duba shi. To kun ga network ɗin namu ya tsaya cak. Wallahi akwai ƙarancin network. To shine lissafin. Sannan bari nuna muku wani abu. Yawwa, ga nan gurin da aka sa nan gurin, nan ɗin nan da aka sa search Twitter. Abin da ake nufi da gurin nan, idan ka taɓa shi zai nuna maka mutanen da suka yi tallan wannan coin ɗin. Ma'ana abin nan, wanda suka yi tallan wannan coin, wanda aka ba kuɗi suka yi tallan coin ɗin, bayan wanda aka ɗora akan ainihin wannan desk kina ɗin. Bari mu ƙara duba ko za mu ga wani enough haka. Bari mu scroll mu dudduba ko za mu samu wanda aka yi sa kuɗi sosai, aka yi boosting ɗin shi. Ga wannan sau 200, guda 200, awa shi wannan ya kusa cikewa ma. Dan Allah ku kalli coin ɗin nan. Kai, wannan coin ɗin an samu alheri. Wallahi coin ɗin an samu alheri. Dan Allah ku duba ku gani. Sun ba tallansa awa kusan 20 da ba tallansa. Sun sai point guda 200. Dan Allah ku zo ku duba ku gani. Plus nawa yayi? Plus 25,000 fa. Plus 25,000. Plus 25,000. Yanzu magana da ake nan gurin, ya ninka sau nawa? In dai ka samu kuɗi ya ninka, da coin ɗin ya tashi ninka sau nawa dan Allah. Ku duba ku gani. Duk guda 1000 nan, duk wani sojan, duk abin nan, duk wani 100x, to ya ninka sau 10. To ya ninka 10 sau 20 da nawa? Ya ninka da 10 sau 25 nawa kenan? 10 sau 25. Kun ga sau 10 ya ninka sau nawa kenan? Sau 10 zai kama 10 sau 10. Ya ninka sau 250. Dan Allah ku duba gani. Ya ninka sau 250. Kalli dan Allah, a minti 5 ma lokaci yanzu 10% ne ƙara mai. Wanda ya siya awa ɗaya kuma ya samu 40%. Wanda ya siya 6 hours ya samu 40%. Wannan coin ɗin an samu alheri da shi. To irin wannan za ka zo ka nema tun yana awa ɗaya da ba tallansa, awa ɗaya da ba talla, ko awa 2, sai ka nemi, sai ka samu entry mai kyau ka shiga. Hanya ce mai kyau da za ka samu kuɗi ƙwarai da gaske. Yanzu da Allah duk wanda ke cikin wannan coin ɗin sai an ci masa ya samu kuɗi. Maybe ina kafin a baya ma ina ga market cap bai fi market cap da 2000 ba ko 1000 ma ina ga. Wallahi zai wahala bai fi market cap 1000 ko 2000 ba ko 1000, wutar duniya 7,000. Sanda aka ba tallansa. Bari mu je mu duba chat ɗinsa tunda na kamar network ɗin namu ya dawo. Wallahi akwai ƙarancin network.
Kai. Afwan bari mu refreshing ɗin abun nan. Yauwa wani duba chat ɗinsa ko zai buɗe mana. Mu kalla. Kun ga tashi ma fa yake yanzu ya tafi market cap 26,000. Ya yi plus 26,000 ya yi 26x. Dan Allah ku duba chat ɗinsa dan Allah. Bari mu yi shi one day. Dan Allah ku tashin da yi. Mu sa shi 4 hours maga. Yanzu coin ɗin nan in ba sa tun daga nan gurin ya taso. Tun daga nan maybe in ba sa ya taso. Tun in ka duba, da ku duba ku gani sosai. Bari mu muku wani, bari mu zoom in ɗinsa ku gani. Sorry afwan. Kun ga ai roll yayi. Wani dogon candle ya ja, ya karye. Ku duba sai da salli inda ya sauko fa. Ina ga tun anan suka ba tallansa. Tun daga nan kuma sai ya cafa ko ya sama. Tun daga nan. Tun daga nan sai ya cafa ko ya sama. Kaga wannan aya cin alheri kwarai da gaske. To irin wannan ake bi a nema sai ka samu entry mai kyau. Sai ka samu entry mai kyau. To yau karatun gaskiya ya tsayi sosai amma insha Allah ga duk wanda ya tsaya nutsu zai san cewa ana cikin abun nan. Yauwa. Yanzu kun gani? Har sun yi ruffle ɗinsa an kwashe kuɗin an yi ruffle ɗin coin ɗin. To haka ake bi. Shi DEX ba shi da tabbas ne. Kun gani da market cap 170 har ya dawo 99,000. Yanzu muka bi shi a hankali zai iya dawowa ma 20,000. To kaga wannan an gama cinye kasuwarsa. Yasa kar ka je ka nemi coin ɗin da ya daɗe da boosting. Ya daɗe da boosting. Tunda yanzu kun ga wannan a ƙa'ida da dama na san bai fasi boosting sa na awa ɗaya ba ko awa biyu. To irin wannan ake bi. Kana ganin kuɗinka ya dawo to ka cire uwar ka bar ribar. In ga kuɗin kuma riba ɗan yawa sai ka cire 70% to 80% sai ka bar 20. To ko tashi yayi insha Allah sai ka shiga cikin alheri. In ma kuma ya kare dama ba kuɗinka bane baka asara ba. To haka ake yi. To wannan shine bidiyon da muka yi a takaice. Ku danna mana alamar like kuma na share. Assalamu alaikum.